Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa. Fitattun fina-finai guda uku da babu kamar sa a wannan satin. Fim na farko shine Ika daga kamfanin Sultan. Wannan sabon bidiyo ne, duk masu buƙatar fina-finai irin na shari'a da za ku ga ana wahal da shari'a, to wannan fim din aka kalle shi zai muku kyau. Fim ne na jarumi Sony Deol da kuma Akshay Khanna. Fim din yayi masifan kyau. Sannan fim na gaba shine Zakarin Duniya, wanda yake so ya ga fim wanda ake irin na championship ko kuma fim wanda za ka ga ana gasa kamar mai irin su kai ba a magana dai, wannan gaskiya ba karamin fim ba. Fim din yayi masifan kyau. Sannan bugu da ƙari akwai fim mai suna Boyayyar Fuska. Wannan fim din gaskiya yayi masifan kyau, shi ma wani sabon jarumi aka sa a cikin fim din. Sannan jarumi ne ke irin guduwa da budurwarsa. Fim din da gaskiya shi ma ba karamin fim ba. Kamar yadda muka saba, duk mai buƙatar fina-finan mu akwai lambar wayar mu akan wannan bidiyo, kuna iya ɗauka sai ku bibiye mu kamar yadda muka saba. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha ta mu mai albarka, kar ku manta da yi mana subscribing da danna mana alamar like. Mun gode.